Shugaban kasar mu barka da zuwa, mai jin kishi ya zo nan garuwa, Yariman Bakura zo mun zakuwa, Allahu ne yake badawa, shi zai baka babu mai kwacewa. Sama ga mai farin jinin al'umma, mun gani Yariman Bakura haske ka dauke duhu, mai takama da ikon Allah, mun gani, makiyanka duka sun dau hanya, mun gani, kafi na rabbi ikon Allah, mun gani, daga koyo ja mu je mai Allah, mun gani, da zuwanka za mu bar shan wahala. mun gani, Shugaban kasar mu barka da zuwa, mun gani, Yariman Bakura kai ne a sama, mun gani, a 2023 zo ka tsaya, mun gani, kai ne burinmu duka 'yan Najeriya, za mu fito mu zaɓe ka kowane nahiya, in kai mulkinmu za mu zauna lafiya. Baba Yarima mun gaida kai mazan jiya, an ba kara sai kai rikon Najeriya. Sama ga mai farin jinin al'umma, mun gani Yariman Bakura haske ka dauke duhu, yanzu a Najeriya ba komai sai dai cin hanci, mun gani, ga su da ke ta ba sa komai mun ga wulakanci, mun gani, ka yaudara kuma sun mana malan kaji muna furci, mun gani, wanda yake haka ba shi da girma sai dai kaskanci, mun gani, sun ci amana kan mu habawa wannan ha'inci, mun gani, ba za mu bari ba tun da daren mu yau mun sanaci, mun gani, Baba Yarima muke so za ya cire mu cikin kunci, mun gani, mun san halin sa mutum ne mai aiki ba lalaci, ya iya bi da mutane sannan gashi da sassauci, mun gani, wallahi 2023 sai sun zauna benci, ba mu da kokonto nasara sai mun yi mafifici, tun da Yariman Bakura yana nan abinci sai mun ci, tafiyarsa da alkhairi talakawa ga mu cikin yanci. ga mai farin jinin al'umma, mun gani Yariman Bakura haske ka dauke duhu, Allah na injiniya Ahmad kai ke aiki, kana ta shige da fice akan talakawa dan haiki, mafitar mu guda ɗaya ce a gare mu Yarima yayo mulki, injiniya ya gane cewa dole a yau shauki, domin talakawa an maida su kamar kayan wanki, Abdulmajid ni nake wakar nan na ga abin kirki, ran da Yarima ya ce talakawa zai yi ma aiki, sai da na ce alata kwanan kogi babban tafki, injiniya Ahmad sai ya ce mini karkai mamaki, ai a kasar mu ta Najeriya sai mun zarce toki, domin Yariman Bakura burinsa kawai ya yi yau aiki, sannan zaman lafiya a kasar nan za ta zamo taki, sannan abinci zai araha mu aje 'ya'yan banki, sai da na yoyi hu jama'a suka gani ina ɗauki, ni albishir talakawa gare ku batu mai sa shauki, a filato injiniya na nan ai dole mu tawaki, ni ne ra'ayin wakar don ku ji halayen kirki. ga mai farin jinin al'umma, mun gani Yariman Bakura haske ka dauke duhu, Daga ni Abdulmajid dan neman ƙarin bayani 080 65 88 5732. ga mai farin jinin al'umma, mun gani Yariman Bakura haske ka dauke duhu, ga mai farin jinin al'umma, mun gani, Yariman Bakura haske ka ɗauke duhu, ga mai farin jinin al'umma, mun gani, Yariman Bakura haske ka dauke duhu, mun gani Yariman Bakura haske ka ɗauke duhu. Yariman